yasa ka aikata haka? Ba sa guri. Na ce maza yanzu nan ka ba sa guri. Za ka ba sa guri ne ko ba za ka bayan ba? Katir, idan baka ba sa guri ba, sai na shege ka. Basa guri, basa guri, basa guri, basa guri na ce. Kin ga Allah gauce, basa guri, ka basa guri, basa guri na ce. Allah ka yi hakuri. Tur! Kai! Tun da kai mun shiru da yau dinnan ka ga me yawo. Sha sha sha, za ka gani. Tare ka zo da shi duniya, amma ba za ka iya koyon komai da gare shi ba. Ba ruwa ko abincin da za ka ƙara baka daga nan. Mai gida! Ai ko ka gama yawo yaro. Wato taurin kai ko? To a nan za ka zauna har zuwa lokacin da tsakar dare za ta yi. Idan aljanu da fatulu suka fito sai su zo su taya ka zama.